Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like. Babban malamin addinin Musulunci nan da aka sani wato Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna ya yi kira da babbar murya zuwa ga gwamnatin Najeriya, inda ya ce ya kamata a yi bincike a kan wannan maganganu da Honorable Gudaji Kazaure yake bincikowa na tona asirin manyan kuɗaɗen da aka sata a babban bankin Najeriya, inda ya ce biri ya yi kama da mutum, ya kamata gwamnati ta fito da ta duba wannan al'amari. Insha Allah, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shehin malami a ji cikakken bayani daga bakinsa. A yi sauraro lafiya. Amma yanzu sai dai ka ji wani ya yi kwana da arzikin kasa ko? To kaji, shi yasa mu muna cikin waɗanda muke so a yi bincike na gaskiya da adalci akan maganar ɗan majalisa Gudaji Kazaure. Ba magana ba ce ta wasa, kuma biri ya yi kama da mutum, biri ya yi kama da mutum. Talakawa suna jin yunwa, ba su iya zuwa asibiti, 'ya'yansu ba su iya zuwa karatu, jami'a a rufe, amma a ce wani mutum ƙwallin ƙwal ya yi kwana da dukiya kuma a sanya idanu. Ya kamata a yi bincike na kwakwaf. Idan yana da gaskiya, gaskiya shi ta bayyana. Idan baya da gaskiya, a karɓi haƙƙin al'umma a hannunsa. Amma ba daidai ba ne a yi shiru, ba daidai ba ne. To kaji, wasu abubuwa idan suka fito a wannan gwamnatin ta APC, wala mamaki nake. Asalin 'yan siyasa suna ba da kuɗi a zaɓe su. Jama'a ko ba haka ba? Suke ba da kuɗi ma a zaɓe su. Amma waɗannan mu muka ba su kuɗi. Har yanzu ban manta da akan namba da shugaban ƙasa ya bayar ba. Yana nan na riƙe shi. Da takardar da ake tura kuɗi. Ba haka aka yi ba? Wallahi mutane ba su tura kuɗinsu ba don su sai madara naira 500. Su sai buhun fulawa naira 30,000. Wallahi ba don haka suka tura maka kuɗi ba. Kuma sauran gwamnonin ba don haka mutane suka zaɓe ku ba. To kaji, to yanzu ƙarshe ma so ake haɗaɗɗaka wani mutum daga can ƙarshen duniya a kawo jiki magayi. Jiki magayi. Ai ba wuce ce naka sai me? Sai naka, ko cutar ka za a yi gara naka ya cuce ka, ko cutar mu za a yi. Mun ga mutane gasken magana. Iya abin da zan kalla, ko cutar mu za a yi gara namun nan ya cuce mu akan a ɗauko wani mutum daga wani wuri a kawo mana shi ya zo ya mana me? Namun ma ga yadda muka kare ana karma. Wannan abin da kuke gani masifa ce, rayuwar mu ce, ko mun ki ko mun so sai ta shafe mu, kuma dole mu ga kanmu gaskiya. Kuma kamar yadda muka yi muku alkawari, in abin da muka iya duba iya fahimtar mu za mu ce to mu dai a fahimtar mu Allah shine mafi sani, a zabuwa ne, bari lokaci yayi. A iya fahimtar mu a zabuwa ne. Idan cuta bi ta haɗu, ƙa'idar shari'a shine ka ɗauki ƙarama. Ƙa'idar cuta biyu, ka ɗau ƙarama, ka ɗau babbar. Idan ma amfani biyu ya zo, ka ɗauki mafi girma. Ƙa'idar shari'a kenan, kar ka ɗau ƙaramin amfani.